Assalamu alaikum warahmatullah. Barka da zuwa tashar Musa Tech. A wannan tashar mun saba kawo abubuwa da suka shafi kimiyya, fasaha, koyon turanci, yadda za a samu tutorial da dan yadda za a nemo tallafi a hannun gwamnati. To a yau zan yi bayani ne akan yadda zaka goge copyright akan bidiyo idan ka samu a channel ɗinka. Zaka bi step by step, amma ina bada shawara a wannan bidiyon da nake yi a kalla a cikin nutsuwa. Da farko zaka tafi zuwa YouTube studio ɗinka. In ka shiga YouTube studio zaka taɓa ɓangaren bidiyo. Idan ka ga bidiyon naka wanda yake da copyright zaka danna a kansa, zai buɗe maka kamar haka. Idan ya buɗe maka sai ka taɓa alamar fensirin nan ko kuma ka taɓa hoton bidiyon. Idan ya buɗe, daga nan mu je zuwa dai a ciki zaka ga yadda aikin yake a taƙaice. Ga bidiyo na da zan yi editing a kansa. Gashi nan kusan sai na shiga cikin shi haka. Da ka taɓa bidiyon shine ka shiga cikin shi haka, ya buɗe maka kenan. Zai baka damar editing. Sai ka zo wannan option na ran dinga taɓa kanshi, zai bada sunansa. Kaga wannan biran shi edit ne, amma wannan gashi nan editor ya bada sunan shi a ƙasa. Editor din nan shi za a shiga. Gashi anan ya bada trim out, trim or cut out ko, sannan ga blur, ga audio edit a gaba. Shine main purpose ɗinmu na zuwa nan, yadda za a cire copyright. In ka cire copyright ka rage sound, sai ka taɓa edit ɗin nan. To yanzu gashi ya buɗe. Yana loading ne, zai bada sound a nan wajen from YouTube library. Don ga sound nan da na saka a ƙasa. Target ɗin shine yanzu ne idan na taɓa shi haka zai canja yayi green ne. To shine zai bani damar sauke volume ɗin sound ɗin da na ɗauko daga library. Yanzu nan ga waƙoƙi an bani daga YouTube sanan kala daban-daban. Duk wanda na taɓa add ko center add a waninsa, wani bidiyon, wani sound ɗin na ƙasa, ba ni da matsalar copyright, zai yi min abin da nake buƙata. Amma da zaka dinga bi ka samu sound ɗin da ya maka a ranka ka yi amfani da shi. Sai ka samu wanda ya maka daɗi. Amma ana so ka riƙe sound ɗaya wanda followers ɗinka za su san ka da shi, ko da yaushe ka dinga amfani da shi. At the same time kuma kaga wannan bidiyo nake yi, ga sound ɗin kunna a cikinsa. Amma duk da sound ɗin da nake kunnawa ba yadda za a yi bani wani copyright, saboda duk sound ɗin da aka gani a nan wajen YouTube sun aminta da shi, bai da copyright. Shi sa nake kunnawa ma aji. Mutum da ya samu wanda ya masa a ransa kana sai ya saka. To sai rage volume. Idan ka taɓa kan wannan, bara in zoom in sosai a gan shi.
especially DJs su sun fi sanin mix level ɗin nan. Gashi nan da na taɓa shi ya bani, ya koma wani green kala, ko green ne za a ce, ko mai blue kai, sorry. Sannan kuma ya bani alamun mix level na volume kenan. Wato zan iya reducing ɗin volume ɗin kiɗan nan da na ɗauka a library kenan, sannan volume ɗin bidiyo na ainihi sai ya dinga tashi a cikinsa. Ga mix volume. Amma ya kamata in fara kunna wajen ajiya yake, saboda kawai wannan ne zai tashi a wurin. Sound ɗin da na ɗauko daga library shi kaɗai ne zai dinga harbawa. Ba za a ji ainihin sound ɗin bidiyo na ba. Mara wannan loading ɗin da yake ne ba na so. Yes. Baya na ɗanyo zan koma ciki. Yawwa, Allah ya taimaka ya bani adidi. Ga center sound ku daga cikin audio library na YouTube. Bara in playing a fara jin sound ɗin da zai bayar a wurin. Ba muryata bace ba. Yawwa, ko haka ma yayi. To wannan sound ɗin daga audio library na samo shi. Wani kiɗan kusan Larabawa ne. Za ku ji yana is very interesting. Caravan Desert sunansa. To zan rage volume ɗinsa.
saboda a duk lokacin da ka taɓa sound daga cikin YouTube Studio Library, sound ɗin da suke baka suna baka shi ne 100% don yi covering ɗin wancan sound ɗin gaba ɗaya zama da babu kai babu shi. To sai ka zo ka rage volume ɗin kamar haka. Sai ka sa volume ɗin ɗan kaɗan. Ne ko yadda murya ka kai ma ta dinga fitowa. Zai yi processing haka. To wannan na ɗaya kenan. Dama sound fiye da shi ma ɗayan sai da shi sai ka rage masa sound ɗin da shi ɗaya. Ga ɗayan zan ga shi ma. Adjust mix level. Masha Allah. Abin yana buƙatar nutsuwa ne, mutum ya nutsu sosai gaskiya. Gashi nan yana processing sai ya gama loading ɗin nan gaba ɗaya. Yana gama loading zai baka dama kai saving. Yanzu haka ya gama loading sai na danna save. Zai tambaye ka ya ce save changes. It may take hours changes to apply. During that time, viewers will see the current version of the video. Wato a lokacin da ka canja ba take yanke zai je ya hau ba, sai ya ɗan yi 'yan awanni YouTube su ma sun tantance sannan sai su basa ya ci gaba da aiki. You want to be able to make other changes to the video. A take daidai lokacin da yake processing ba za ka iya zuwa ka ce za ka ƙara canja wani abun ba sai bayan har ya gama wannan processing ɗin gaba ɗaya. The original version of your video will be stored for you can undo your edits. Bidiyon ka da da za su aje maka shi ko shekara nawa ne, da ka dawo in ka ce kana so ka mai da shi yadda yake da, kana taɓa kawai zai koma yadda yake da. Wato ko za ka mayar da adjust na volume ɗin nan. While you wait, you can leave this site. A daidai lokacin da kai saving kamar haka, za su ce maka wannan jiran da za ka yi a nan wurin, you can leave. Gashi can yana processing na saving. A ƙasa nan za su ce mai video is being processed. A nan ƙasa gashi video is being processed. Please check back later. Za ka iya rabuwa da shi anytime from now. Idan ka dawo to sai ka wannan, sai ka kunna shi za ka ji shi. Yanzu ko na fita daga nan na je can YouTube, idan na kunna sound ɗin da zan ji wancan tsohon ne, amma idan ya ɗauki kamar awa ɗaya, baya ma kai awa ɗaya, kawai ka ɗan rabu da abin ka tafi ci gaba ka je ka ci gaba da yin wani abu, da ka da za ga editing ɗin ya gama. Yanzu gashi nan ba ni da damar da zan iya taɓa komai saboda mai editing ya riga ya hau. Sai na yi back. Sannan ina roƙo a yi sharing ɗin bidiyon nan, a yi liking, a yi subscribing, a yi comment. Duk abin da mutum bai gane ba ya yi comment a ƙarƙashin bidiyon nan. Insha Allahu zan samu lokaci ne ba ku amsa kuma na ƙara nuna mutum direct ina je yi. Na gode. A ci gaba da kasancewa da mu ɗan Musa Tech don samun bidiyoyin mu a koda yaushe.